Zamfara na ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki. Yadda muka samu harkokin jihar Zamfara da muka zo kamfen mun ce babu tsaro, wanda kowa ya sani al'ummar jihar Zamfara, shi yasa ma ba su zaɓi waccan gwamnati ba. Muka ce harkar ilimi ba a biya ma yaran mu dubbai WAEC da NECO su ta makaranta ba, babu gwamnati mai hankali wadda za ta yi haka nan. Harkar kiwon lahiya muka ce babu asibitota, babu magani wanda za a iya zuwa a taimaki yara a san an samu, sannan babu harkar infrastructure, duk an sace kuɗin jiha, ba mu san inda jihar mu ta fuskanta ba. Muka yi kamfen, Allah mun sarki ya taimake mu muka samu wannan nasara. To daga lokacin transition zuwa shiga gwamnatin mu, daga nan mun ga abubuwan da ba mu taɓa tunanin mu ga irinsu ba. Wallahi alaysa minna rajulun rashid, ni kullum waga aya ita ce take haɗo mana garai, wai cikin wannan gwamnatin da ta gaba babu wani mutum mai natsuwa mai hankali da zai iya faɗa abin da daidai, babu wanda jin tsoron Allah yake cikin zukatan shi, saboda abubuwan da mun ka gani, abubuwan da yanzu Zamfara, yanzu wagga shekarar kawai jihar Zamfara sai ta biya bashi na naira biliyan 30. Don Allah, mi an kama mutanen jihar Zamfara da har bashi za su biya an ci masu na naira biliyan 30. In an ka ci bashi za a yi tunanin cewa in gwamnati mai hankali ce za ta sa kuɗin nan cikin harkar ilimi. Yanzu mu diba harkar ilimi, me sun kai cikin harkar ilimi? Kun ci bashi amma yaran mu ba ku biya musu WAEC ba ku biya musu NECO ba, shekara 3 yaran mu suna zaune gida ba su yi komi ba. Wannan shi a halin da mun ka zo, sannan kuɗaɗen nan kun ɗauke su kun kai su wani wuri kun banzarar da su. In mun ka zo harkar tsaro, barayi an ka sai motoci Hilux, gwamnatotanmu, ministrorinmu ba su da motoci, asibitotanmu ba su da motoci, babu wani wuri wanda adda motoci, a ɗauki motoci a ba ɓarawo da zai je ya kashe mutane. Akwai hadisi, akwai tarihi, annabi Umar, sahabi Umar radiyallahu anhu yake magana cewa an kawo wani wanda ya kashe wani, su 8 suka yi tarayya a cikin kashe mutunan nan. Umar radiyallahu anhu ya ce wallahi tallahi duka sai an kashe su gabaki da aka ce akan rayuwar mutum guda zaka kashe mutum guda 8, ya ce wallahi da duk garin nan sun kai tarayya wurin kashe wannan mutunan, wallahi da duk sai ya kashe wa'annan garuruwan gabaki da. Wannan jinin mutum musulmi mumini ya yi girma a wurin Allah bisa ga ɗakin Ka'aba, amma ana kashe mutane wai a ce mutanen nan za a ɗauki motoci a basu, sannan in mun kai magana a ce wai mu dawo, wai baya muka tunawa don mu yanzu an ba mu shugabanci ba mu yi. Ana faɗa maku ne ai idan za ka yi horo da kyakkyawa kuma sai ka yi hani da mummuna. Hani da mummuna ne a faɗi abin da an kai na banza da kuɗin al'umma, an ka cuci al'umma. In ka diba wannan gine-ginen cikin Government House kawai an kashe kuɗin da wallahi sun isa su gyara ruwan jihar Zamfara, su gyara wutar jihar Zamfara, wai gina ofis ɗin gwamna da gina mazauni ne cikin gwamnati. Naira kuɗi sun yi biliyan 3, an cire muna biliyan 13, an ce da su za a yi airport, an biya kuɗi sun yi rabi na biliyan 13. Ga airport can babu wani jirgi ko tsuntsu kila in ya sauka, wannan yashin da sun ka zuba yana mai illa. Kawai cin amana da zalunci shi ɗaya an ka sama gaba. Harka insecurity, barayi ana barin su suna zama cikin Government House, sannan kuɗin 'yan fensho, mutum ya yi aiki shekara 30 da bai yi ma gwamnati aiki, wai wani gwamna ya zauna ya sa a zo nan Fencom Abuja a cire kuɗinsu, a canya kuɗinsu. Sannan yanzu mu ya kamata mu biya 'yan fensho, in an ka gaba a biya ba za a ce laihinmu ne ba mu biya 'yan fensho. Wani ya ɗauke kuɗin 'yan fensho, biliyoyin kuɗi ya canye kuma ya tafi yana wandaka. Sannan an kai magana a zo a ce wata illa ce. Kudaden jihar Zamfara haka an ka ta wasa da su, ana wargi da su. An kashe muna Gusau Hotel, ba a gina irin ta ba. An kashe biliyoyi ruga settlement, banda barayi babu wanda ka iya zuwa wuraren nan. An zo an ce za a yi kaza, za a duk abin da an ka dauko saboda zuciyar bata da kyau ta wancan gwamnatota. Komi ya wace. In an ka zo jihar Zamfara cikin jiha 36 a Najeriya da Abuja in ka hada 37, in an ka zo gehen economy mu an na 32, in an ka zo gehen production na mu dauki kaya mu sai kasashen waje mu an na 32, in an ka zo ga harkar ICT mu an na 35, in an ka zo ga competitiveness a ce kasuwanci yana gumin da komi mu an na 36 jihar Zamfara, in an ka zo ga harkar lahiya mu an na 26, in an ka zo ga harkar education mu an na 33. Sannan kuma mu yi magana
sannan a ce wai ga baki ɗaya don me za mu zo muna yin waga magana, sannan babu mutum guda da an ka kama ko an ka hukunta, bal ma sun laɓe. Kuna tunanin Allah maɗaukakin sarki yana taimakon mutanen da ka goyon bayan azzalumai? Wallahi don kana tunanin wane yana baka kuɗi ko kai yaron wane ne azza ka goyi bayan zalunci da ƙarya, to wallahi ka jira ka ga da Allah madaukakin sarki zai ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce wala ta'murunna anil ma'ruf wala tanhawunna anil munkari aw la yushkanna an yab'atha Allahu alaikum azaba. Sannan ku zo ku yi sulhu da barayi, ko Allah madaukakin sarki bai yarda ba. Cikin Ma'ida Allah madaukakin sarki yake cewa inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard.